The Face ina ta godiya ga Allah domin shine yake ciran dukan kasala. Ya ban dama nake ta rera waka ba matsala, gashi maƙiya suna so su sani a wahala. To ni dai sunana Al-Amin wanda aka fi sani da Yankamin Dan Hajiya. Ina zaune a unguwar 'Yan Kaba. To an haife ni a Kurna amma yanzu dalilin makaranta ta sa na dawo 'Yan Kaba da zama. Yauwa abin da ya ji hankali na shine kawai naga abin yana burge ni ne. Yana burge ni sosai a cikin raina, shi yasa kawai na ji sha'awar nima kawai in fara. Na yi wata waka ta farko ita ce I love you my mom, ita ce waka ta farko. Ok, akwai wakar da na yi wacce muka yi tare da kungiyar mu KNS. The Face ina ta godiya ga Allah domin shine yake ciran dukan kasala. Ya ban dama nake ta rera waka ba matsala, gashi maƙiya suna so su sani a wahala. Yanzu na girma na san makoma, wuta da aljanna ciki ɗaya makoma. Allah ka ba mu dama mu ta bauta tama, ilahi al'arshi ba mu yi ta bauta tama. To yanzu kuma insha Allah wakar da muke saran a cikin January din nan nake saran Allah da zan sake ta. Ita ce kamar na sani abinda na yi ban kyauta miki ba, dukkanin watan duniya ba za su kai ki ba. So ya zani ni na abinda ku kare ba zai ci ba, ke nake gani a idona ba watan ki ba. To daga 2019 ne ma zuwa 22 duka bai fi shekara 3 ba kenan. Waƙoƙina duka yanzu guda 5 ne. Muna taɓa sosai mako don na ma fi yin comedy ma akan ma waƙa ma. Mun samu nasarori saboda akwai wani challenge da muka yi, an samu alheri akan challenge ɗin sosai. Mun gaba da ƙalubale sosai saboda akwai ran da na je studio zan yi wata waƙa, aka ce lokacin mai yana wahala ba a samu mai ba, gashi ba wuta. Mun zo na sha wahala ranar. Mun fi awa 3, na fi awa 3 a studio ba a siyo mai ba, kuma ƙarshe dai waƙar dai a ranar ba ta yi ba. Sannan mun taɓa zuwa yin comedy wani gida, sai da muka gama haɗa kayan aiki tsaf, kawai mai gidan ya ce shi kawai ba za a mai ba kawai a cikin gidansa. Wannan abun kawai tun ina yi ma a waya ne. Akwai wani abokina ko in ce mai gidana kawai yana yin abun kuma yana burge ni, kawai sai na ce to ni ma ina so in koya. Daga nan kuma kawai muka zo har na zo na fara yi, yanzu alhamdulillah muna yi sosai. Gaskiya babban burina shine in ga kawai na zama babban mawaƙi wanda duniya ta sani, duniya ta sani sosai, shine babban burina. To duk dai kawai su riƙe gaskiya kawai, kuma su dage da aiki, saboda ka san aiki shine mutum, kawai mutum ya dage da aiki sai ka ga insha Allah kuma har ya zo ya kan. Ai mu da gwamnati za ta shiga cikin wannan lamarin da kowa ya ji daɗi. Ai da gwamnati za ta shiga cikin lamarin nan, ai kowa duk zaka ga kowane ƙananan mawaƙa zaka ga duk suna ta tasowa. Wani ma sai kaga ba shi da kuɗin da zai je ya buga waƙa kuma ransa yana so. Amma kaga in aka ce yau gwamnati ta shiga ciki, zai samu har ya dinga samu yana buga waƙa akai-akai. Abincin da na fi so shinkafa da wake. Ku ci gaba da kasancewa da wannan channel namu mai suna Arewa 48. Ku yi mana subscribe, ku danna mana ƙararrawa. Ni naku ne a koda yaushe.